amma hakan ba zai sa su ma su kasa tausaya masa ba, su nuna masa 'ya'yansa. Cike da dattako ya ce, ka je insha Allahu zan neme ka nan ba da daɗewa ba, ka zo ka ga 'ya'yanka. Sai dai don Allah ina roƙonka kada ka sake dawowa har sai na neme ka. Sai raunin murya ya ce, insha Allahu zan kiyaye, na gode da halaccinka. Miƙewa ya jiki a sanye ya bar wajen domin ko kaɗan baya jin takaicin abin da yake masa, tunda shi ya jawo kansa. Da kallo Malam Ahmadu ya bi sa har sai da ya daina hango motarsa kafin ya koma cikin gida. A inda ya bar Ummi da Anty Aliya a nan ya tarar da su. Barka da shigowa suka yi masa tare da ƙura masa idanuwa ganin kamar akwai damuwa a tattare da shi. Cike da kulawa Anty Aliya ta ce, Abban Suki lafiya na ganka haka bayan ba haka ka fita ba? Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, Ahmad ne ya zo kan yana son ganin 'ya'yansa. A take fara'ar fuskar Anty Aliya ya gushe nan da nan ta murtuke fuska kamar ba ta taɓa dariya ba. A hasale ta ce, wai wannan mara mutunci me yake nufi da mutane ne saboda tsagwaron rainin wayo sai yanzu ya san da 'ya'yansa. Ina ce shi da bakinsa ya ce da yaran za su mutu yana so tun kafin ma su zo duniya. Saboda ya raina mutane shine ya zo sai ya kwaso kafarsa ya zo wai shi a dole mai 'ya'ya. Wallahi da na san shine sai na fita na yaga masa rigar mutunci. Ta ƙara she tana huci kamar wata zakanya. Cikin yanayin sanyi Ummi ta ce, wai Aliya me yasa ke baki da haƙuri ne? Rayuwar nan fa baki ɗayanta haƙuri ne. Me laifin yaron nan ya yi kuskure sannan ya gane ya yi. To me yasa ba za a yafe masa ba? Cike da kamala Malam Ahmad ya ce, haka ne zan tanki Maimuna. Mu ma mun san Ahmad sun bai kyauta ba amma tunda har ya amshi laifinsa me yasa ba za mu yafe masa ba? Ya numfasa tare da faɗin, nan da wani lokaci insha Allahu zan sayi scanner ta kawo su domin ya ga 'ya'yansa. Tunda suka fara magana take kallon su har suka kai aya. Bata tanka musu ba amma a ranta ta ƙudurta sai ta kira scanner ta faɗa mata ko da wasa kada ta yarda Ahmad ya ga 'ya'yansa. A daƙile ta ce Allah ya kyauta, daga haka bata sake cewa komai ba ta ci gaba da aikinta. Ahmad kuwa jiki a sanye ya nufi gidan mahaifiyarsa baki ɗaya baya jin daɗin rayuwarsa. Takamaimai ya rasa abin da ke damunsa. Kallo ɗaya zaka masa ka san yana cikin damuwa amma shi kansa ba zai ce ga ainihin abin da ke damunsa ba. Hajiya Kaltum na kitse ita da Murja suka jiyo muryar Ahmad da sauri ta fito tana faɗin Ahmad sannu da zuwa. Maganar ne ya makale ganin yanayinsa hankali tashi ta ce wai Ahmad me ke damun ka ne? Dubi yanda ka dawo duk ka bi ka susuce ko so kake ka mutu a banza ka bar ni da asara. Murmushin ƙarfin hali yayi tare da zama akan kujera cikin ƙarfin hali ya ce, ba komai Hajiya kawai zazzaɓi ne ke damuna amma na sha magani. Ido ta ƙura masa kafin ta ce ban yarda ba Ahmad, kar ka manta ni ce na haife ka tun kana ƙarami. Na san yanayin da kake ciki in baka da lafiya, na kuma san yanayin da kake ciki in kana cikin damuwa, sannan na san yanayin da kake ciki in kana farin ciki. Don haka bana son ƙarya, ka sanar da ni abin da ke damun ka kafin ka ga ɓacin raina. Ta faɗa babu alamar wasa a tare da ita. Cikin rashin mafita ya numfasa domin ya san ko da ya faɗa mata abin da ke damunsa ba za ta ɗau mataki ba sai dai ma ta tattake shi da bala'i. Kai nake sauraro, ta faɗa a ɗan fusace. Cikin sauke numfashi ya ce dama Nadiya ce sun ba ta bani kulawar da ya dace a matsayina na mijinta. Sannan ba ta mutunta ni tunda suka ta bar gidan ta tsiri min rashin mutunci kala-kala. Ba ta jin magana ta, ba ta sauraro na, ba ta girmama ni, ba ta ɗauke ni a bakin komai ba. Ta fita a sanda ta zo ta dawo a sanda ta ga dama. Ta ɗauki ɗabi'un banza ta sanya wa kanta. Wallahi Hajiya rabon da in ci abinci a gida ko an samu kwanciyar hankali har na manta. Ya sake ƙasa da kansa kafin ya ce bare kuma a zo maganar auratayya. Hajiya Nadiya ta canza fiye da yadda kike tunani. Ya ƙarashe cikin ƙunar zuciya domin yanzu Nadiya ta wuce tunaninsa. Gashi ya rasa me yasa baya iya ɗaukar mataki akan dukkan abin da take masa. Cikin ɓacin rai ta ce yanzu daman irin abin da kake fuskanta kenan shine baka sanar da ni ba kuma baka ɗauki mataki akai ba. Insha Allahu zan yi maganinta. Bai ce komai ba ya miƙe ya nufi masallaci. Bayan ya idar da sallah ne ya zo ya ci abinci sosai ya ci ya ƙoshi. Don rabonsa da ya ci abinci haka ya manta. Bayan ya kammala ne ya mata sallama tare da tafiya gida. Bayan ya idar da sallar isha yana zuwa gida ya han. Bayan ya fakin ya fito da sashen scanner ya je ya kwanta. Duk da cewa babu komai nata a ciki. Zuciyarsa fal da tunanin rayuwar da suka yi da Skynet a baya. Shin laifin me ta yi masa na sake ta? Shin wanda irin zunubi ta aikata a gare ni da na yanke irin wannan hukuncin? Su ne tambayoyin da yake yi wa zuciyarsa wanda ya rasa amsar shi. Ba shi ya runtsa ba sai wajen ƙarfe 3 na asuba da haka bacci ya ɗauke sa cikin mawuyacin hali. Da haka bacci ya ɗauke shi cikin mawuyacin hali. Aman jini yake wanda yake fita guda-guda yayin da numfashinsa ke sarƙewa cikin mawuyacin hali ya miƙa hannunsa alamar ta taho gare sa amma ga mamakinsa sai ta juya baya. Cikin mawuyacin hali ya sake miƙa mata hannu daga kwancen yake amma still ta ƙi zuwa gare sa sai ma baya da take sa
ke yi tana nisanta kanta daga gare sa. Cikin wata raunaniyar murya ce, kada ki guje ni, nayi alƙawarin zama bango majingina a rayuwarki, nayi alƙawari zan kula da ke tamkar. Sai ma baya take sake yi tana nesanta kanta daga gare sa. Cikin wata raunaniyar murya ce, kada ki guje ni, nayi alƙawarin zama bango majingina a rayuwarki, nayi alƙawarin zan kula da ke tamkar ƙwai akan cokali, ke ce rayuwata. Kai take girgizawa yayin da hawaye ke ci gaba da malala daga idanuwanta. Cikin wata murya mai cike da kafewar zuciya ta ce, a'a ba zan taɓa yadda da kai ba, ka cutar da rayuwata, na baka dukkan yadda da amana amma ka yi wasa da amanarka. Cikin rauniyar murya da tsantsar azaba da ya ji ya ce, na canza daga Ahmad da kika sani, na yi alƙawarin zama da ke cikin amana da tausayawa, ki yarda da ni, ki kuma bani dama a karo na ƙarshe domin in nuna miki irin ƙaunar da nake miki. Cikin gunjin kuka ta juya ta fice da gudu ba tare da ta bashi amsa ba. Halin da yake ciki kenan ya tsananta yayin da idanuwansa suke kafe a sama. A firgice ya farka daga mummunan mafarkin da yake, baki ɗaya jikinsa zufa ke fitarwa tamkar ba AC a ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine addu'ar da yake furtawa a cikin ranshi. Hankali da dimuwa ya girgiza kansa yayin da dukkan jikinsa ke kirma tamkar mazari. Hawaye ne ke malala daga idanuwansa cikin tashin hankali ya ce, me yasa zaki yi min haka, me yasa zaki guje ni a sanda nake buƙatar ki, me yasa ba za ki yafe min ba, ya ƙarashe cikin raunin murya da tsantsar damuwa. Da ƙyar ya iya miƙewa ya shiga toilet tare da ɗaura alwala kasancewar har an shiga sallah. Yana fitowa ya shi ma ya tada sallah. Bayan ya idar ya daɗe yana addu'o'i tare da roƙon Allah ya sauwaƙe masa al'amuransa ya kuma yafe masa kurakuransa. Sai misalin ƙarfe 8 ya iya miƙewa ya shiga toilet, ruwa ya cika a baho wanka kana ya shiga limshe idanuwansa tare da tunanin ranar farkon Skynet a gidan da yanda ya mata wanka a ciki da irin gaɓar da take mai da kuma halin da suke kasance. Ya salam na fuska ya furta a ƙasar ransa, jin wani abu mai nauyi da ya danne masa ƙirji. Da ƙyar ya samu ya gama wankan ya fito. Zama yayi a ƙasan kafet da ke wajen ya fara sallah. Ya fara shafe man jikinsa da Skynet ke amfani da shi wanda ya rage ba a fita da shi ba. Sai da ya gama ya zuba wasu fararen gezuna masu kyan gaske wanda ya fitar da ainihin kyawunsa ya sanya sai dai ramarsa ta fito sosai. Kallo ɗaya zaka masa ka san yana cikin damuwa. Cikin yanayinsa kamar koyaushe ya fito sai baza ƙamshi yake tamkar sabon ango. A hankali ya tura ƙofar tare da sallama. Da gudu Rufi ta suka taso suka rungume sa. Sunkuyawa yayi tare da basu fik a goshi. Kallon Rufi yayi da mamaki ya ce, me ya same ki? Faɗuwa ne tace da shi. Bai ce komai ba ya miƙe suna riƙe a hannunsa. Suka nufi bedroom ɗinta. Kallon falon yake yanda yayi wani kata-kata da shi ga hamami da ke tashi ko ina. Kai ya girgiza cike da takaicin halayyar Nadiya. Ya rasa sai yaushe za ta kintsu ta dawo cikakkiyar mace mai tsafta. Sallamarsa uku tana ji ta yi banza da shi sai ma sake mai da hankalinta da ta yi kan chatin da take ba tare da ta sake kallon koda inda yake ba. Kansa ya ƙarasawa ya zauna a kusa da ita tare da faɗin barka da safiya ranki ya daɗe. Fatan kin tashi lafiya. Ya faɗa a tausase. A yatsune ta amsa ba ta bar abin da take ba. Idanu ya ƙura mata yana mai jin wani irin takaici a cikin ransa amma ya rasa dalilin da yasa yake shakkanta da kuma shakkan yi mata faɗa. Tsawa ta buga wa su Rufi da su fice su bata waje don hayaniyarsu na damunta. Cikin sanyin murya ya ce, haba my queen, in ba su zauna kusa da ke ba ina kike so su je su zauna. Wani banzan kalo ta watsa masa tare da faɗin kai ma zaka iya bin su don bana son takura. Ta ƙara shi tana nuna masa ƙofar fita. Ya buɗe baki da niyyar magana ta ɗaga masa hannu a fusace tace da tana faɗin fitar min a ɗaki malam. Ba tare da ya sake furta ko da kalma ɗaya ba ya miƙe tare da ficewa. Dogon tsaki ta ja tare da faɗin duk son da nake maka ba zai hana ni ɗaukar mataki akan manufata ba, munafurtata da kai ba, munafiki kawai. Girgiza kai yayi cike da damuwa domin ya ji duk abin da tace ya san kuma ta faɗa ne don ya ji. Yana fita falon ya shafa kan ƴaƴansa kana ya fice daga gidan baki ɗaya. Rufi na wasa a falo suka jiyo sallamar Hajiya Kaltum. Da gudu suka miƙe tare da rungume ta. Cike da sabo ta shafa kansu tare da faɗin nayi kewar ku abin sona. Nayi ta zuba idanuwa da ko zan gan ku amma shine kuka ki zuwa ko? Cikin surutun da ya zame mata jiki Rufi ta ce, Mommy ce ta hana mu zuwa, ta ce wai ba za mu sake zuwa gidanki ba. Jiya ma da na tambaye ta kin ga inda ta dake ni har wajen ya fashe. Ta faɗa tana nuna mata goshinta da ke a kumbure. Haba Hajiya Kaltum ta riƙe. Cike da mamaki kafin ta ce, ina maman taku? Tana ɗaki cewar Hanan. Oya je ki kirawo min ita. Ta faɗa tana mai zama kan kushin ɗin da tulin kaya ke kai. Ta ko ina ga kwanuka a baje a ƙasan falon. Da gudu Hanan ta fito ta zauna akan ciyar tare da faɗin tana zuwa. Wasa take yaran suna dariya. Shiru ba Nadiya ba alamarta. Hakan yasa ta kalli Rufi tare da cewa ke je ki duba min memin ki
me mamin ki yi har yanzu bata fito ba. To ta amsa tare da nufar bedroom din. Ba jimawa sai ga ta fito da gudu, fuskar ta a shaɓe-shaɓe da hawaye. Da sauri Hajiya Kaltum ta miƙe tare da riƙe hannunta. Zama ta yi tare da ɗaura ta akan cinyarta cikin lallashi ta ce, yi haƙuri, faɗa min me ya same ki. Cikin muryar kuka ta ce, ba mami bace dan na ce ta zo kina ta kiranta shine ta mare ni wai in ɓace mata da kallo. Ran Hajiya Kaltum in yayi dubu ya ɓaci. Hakan yasa ta miƙe ta nufi bedroom ɗin. Da sallama ɗauki a bakinta ta shiga. Tana nan zaune inda Ahmad ya bar ta ba ta ko motsa ba. Cike da gadara ta ɗago kai ta kalle ta tare da mai da kanta kan wayar hannunta. Cike da mamaki Hajiya Kaltum ta ce, Nadiya daman kina halin lafiya na aiko a sanar da ke na zo shine kika dake ta. Dogon tsaki Nadiya ta ja tare da miƙewa a fusace ta ce, ya ishe ki malama, me hakan zaki shigo min gida har uwar ɗaki na kice zaki tsaya kina tsiye ni da ƙananun maganganu. Ki fice min a ɗaki kafin na fitar da ki. Nadiya ni zaki fitar a ɗakin gidana? Ta yi magana cikin matsanancin mamaki. Uwa ta ce ke da ba zan faɗa miki ba, tun wancan ranar na yi miki kashedi da ki fita cikin rayuwata, domin Hausawa na cewa idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba to jaki ba zai ji kunyar jefar da shi ba. Ni ce jakar Nadiya? Hajiya Kaltum ta yi tambayar cike da ɗumbin mamaki. Daɓe baki Nadiya ta yi ta ce, duk yadda kika fassara hakan nake nufi. Lalle buri ya yi kama da mutum. Hajiya Kaltum ta faɗa a ranta. Cikin sanyin jiki ta juya yayin da zuciyar da ta yi baƙiƙirin da cin mutuncin da Nadiya ta mata. Da a da ta yi zaton farrawo aka yi musu, amma a yanzu ta tabbatar da cewa tsantsar rashin mutunci ne da kuma rashin tarbiyya ya sanya ta yi mata hakan. Jiki a sanye ta fito falon ta tarar da su Rufi sun nutsu tare da zuba a kofar bedroom din idanuwa. Murmushin karfin hali ta yi tare da faɗin, ku zo mu tafi. Da gudu suka taso tare da riƙe mata hannu. A daidai kofar fita falon ne ta ji ihun Hanan da ke ta baya. Da sauri ta juya tana mai bin Nadiya da kallo, ta kasa furta ko da kalma ɗaya. A hasale Nadiya ta ce, ya ishe ki wallahi, idan baki fita a cikin rayuwar mu ba zan shuka miki rashin mutunci wanda baki taɓa zato ba. Wannan wace irin jaraba ce? Haba ki fita daga cikin rayuwata da na ƴaƴana mana. Ahmad ne ɗanki, shi kike da iko da shi amma ba mu ba. Don haka babu inda zaki je min da yara kalan aje agogo musu baƙin jini da mugun hali. Cikin fushi Hajiya Kaltum ta ɗaga hannu da niyyar kife ta da mari. Rike hannun Nadiya dai ta ce, wallahi Hajiya Kaltum kar ki soma wannan gangancin, domin in kika yarda hannunki ya sauka a jikina da sunan duka zaki sha mamaki. Ta ƙarshe tana mai wurgi da hannun nata. Ba tare da ta sake cewa komai ba, ta juya a fusace ta bar gidan yayin da ta yanke shawarar ɗaukar tsatsauran mataki a kanta. A ɓangaren Ahmad yana fita direct supermarket ya wuce. Shopping ya je ya yi mai yawan gaske don sai da ya cika bayan boot ɗinsa makil da kaya. Kana ya nufi Old Airport, yana zuwa ya samu yara. Yasa suka dinga shiga da kayan, ko da Ummi ta ga ana shiga da kaya sai ta tambayi yaran nan suke tanar mata da wani mutum ne a waje. Naja ta kwala wa kira tare da ta je ta dubo ko ba nan aka ce a kawo ba, mistake aka yi. Cike da mamaki Naja ta dawo take sanar mata da yaya Ahmad ne. Mamaki sosai Ummi ta yi amma bata ce komai ba, ta bari sai Malam Ahmad ya dawo ya yanke hukunci. Ko da ya ga an gama shiga da kayan sai ya juya ya tafi ba tare da ya shiga ba. Alhamdulillah jikin Baba Alhaji ya yi sauki sosai don har an sallame su sosai. Zumunci ya shiga tsakaninsa da Skynet. Alhaji Ali da Hajiya Bilkima sun zo asibitin sau uku suna duba su, kasancewa akwai alaka mai karfi tsakanin mahaifin Alhaji Ali da kuma Baba Alhaji. Lokacin da Baba Alhaji ya ji cewa Skynet yar gidan Alhaji Ali ce sosai ya farin ciki, domin a zatansa yarsa ce ta cikinsa. Ammi ma sosai take son Skynet a ranta. A ce wata ba dan da taimakonta ba da mahaifinta bai tsira ba. Gashi yarinyar akwai tarbiyya da sanin darajar dan adam, shi yasa suke sake ƙaunarta a ransu. Yayin da dukkan wannan abin da ake babu ruwan Simuwal a ciki, don wani irin tsanar yarinyar yake ji a ransa saboda rashin kunyarta. Ita ma a nata bangaren haka yake, dan ko kaɗan ba ta ƙaunar ganin fuskarsa. Zaune yake a gadin yana latsa system ɗinsa da idanuwansa ke sanye cikin farin glass. Yana cike da ƙwarewa cikin kwarkwasa da yauƙi ta nufosa. Sanye take cikin riga da skirt na material wanda ya bayyanar da surar jikinta, yayin da rabin breast ɗinta ke bayyane a waje. Ɗan ƙaramin bel ta yi ne kanta da shi. Kitson attach ɗin da ta yi ya bayyana har ƙugunta. Cike da ƙwarewa take taunar cingam tana hurawa. Har ta ƙaraso kusa da shi, tun daga nesa ya hango ta, ƙaran takalminta da kuma taunar cingam ɗinta ya sanar masa da wacece ita. Zama ta yi a resting chair da ke kusa da shi, kana ta kafe ta da shegun idanuwanta da ke yaudarar maza. A hankali ya sanya tafin hannunsa mai ɗauke da zarazaran yatsu, ya ɗauki haɗaɗɗen hankacif ɗinsa da ke gefen system ya toshe hancinsa tare da ci gaba da abin da yake. Cike da takaicin abin da ya mata ta miƙe tsaye ta ce, me kake nufi da ni ne? A saman leɓɓansa ya ce, please ki matsa a kaina, warin wannan abin da ke jikinki yana damuna. Ya yi maganar ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba.
A kubule ta ce turaren nawa ne ke wari, shin wai me ka ɗauki kanka ne? Banza ya mata ya ci gaba da abin da yake domin ba shi da lokacinta. Duk irin surutun da take ya ƙi ya tanka mata sai ma ya mutsa fuska da yake alamar surutun nata na neman sa masa ciwon kai. Ganin haka yasa ta sunkuya kansa tamkar za ta rungume. Rai a ɓace ya matsa tare da sanya ƙafarsa ya take mata saman ƙafar tata cikin azaba ta ƙwalla ƙara tare da yin baya cikin rashin sa'a santsi ya jata ta faɗa cikin swimming pool ɗin. Wutsul-wutsul ta fara kasancewar bata iya ruwa ba. Ƙaramin tsaki ya ja tare da maka mata harara ya miƙe ya bar wajen don ko kaɗan bai jin zai ɗigon tausayinta sai ma haushi da ya mamaye masa zuciya. Cikin azaba take zazzare idanuwa shikenan yau ƙarshenta ya zo yayin da idanuwanta ke kafewa sama.